أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس وإستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يَنْقُوَى مسلمي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وديتا تبتا غا الله مهل تشمو دي نونا مانا وانا مالي تشمي البركة نتلاتا وانده داچه ده تلاتن ده ديا غواتن تاكواس شكرا تدبو بيري اشارن ده ده ميلادية كمدا مالمان تاريخي سكا فتا زاما تكبر تبصر وانده مكسابا يزاكان مغربا ده إشاء إمنا فاتن الله شتيمكيم. Da Allah madaukakin sarki yace lalle waɗanda suka yi imani da Allah suka yi ayyuka na ƙwarai, sai Allah yace lalle mu ba ma tozarta lada wanda ya kyautata aikinsa. Sai Allah yace ulaika waɗancan lahum jannatu adani, Allah yace suna da aljanna ta zama tajri min tahtihimul anharu, wacce ƙoramu ke gudana ƙalƙashinsu. Allah yace yuhallawna fiha, ane masa ado a cikin aljannai, kaji adan yi masa aki, saboda masu kima ne wurin Allah, suna bakin girma nan duniya. Ka duwa data ka aka ce wanka yi ma za a yi, sutura sa ma za a yi, to abu ya baci, sai in ba lahiya ko an mutu. To su ƴan aljanna saboda gatancin su a wurin Allah yace ane masa ado a cikin aljanna, min asawira da mundaye min zahabin na zinari, wa yalbasuna siyaban, kuma suna daura suturu. Allah ya ce khuduran, wato kore ne suturar da za su sa. Allah ya ce min sundusin, alhariri ne mai kamri, wa istabarakin, da kuma alhariri siriri wanda bai da kamri. Ya ce muttaki'ina fiha alal araiki, suna kishingide a cikin aljanna akan gadajensu na aljanna. Ni'imar thawabu, Allah ya ce madalla da wannan sakamako. Yace wa hasunat murtafaqa, yayi kyau taimakon da aka yi wa mu'minai. Su ƴan wata sai aka ce wa sa'at murtafaqa, yayi muni taimakon da aka yi musu. To su mu'minai yayi kyau taimakon da aka yi musu. Allah ka sa muna daga cikin su. Yaya wa darib lahum masalan rajulain ja'alna li ahadihima jannatayni min anabin wa hafafnahuma bi nakhlin wa ja'alna baynahuma zar'a. Allah ya ce ma annabi wa darib lahum masalan rajulaini, ka buga musu misalin wasu mutane guda biyu. Allah madaukakin sarki ya ce ja'alna li ahadihima jannatayni, mun sanya wa ɗaya daga cikin mutanen nan guda biyu yana da gonaki guda biyu. Min a anabin na inabi ne gonakin. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa hafafnahuma bi nakalin, sai muka kewaye wannan gonaki da dabino, kamar shinge kenan misali. Waja'alna bainahuma zar'an, kuma mun sanya tsirrai tsakanin gonakin nan guda biyu. Yaya كلتا الجنتين آتت كلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا. الله يتي وطن تنقونا كي قد أبيو آتت أكلها سنة بعد أبن تنس. الله يتي ولم تظلم منه شيئا, الله يتي إتقونا ربات رجو كومي دعوان دا أكي بكاتا نقونا أكويت كنقونا. Allah madaukakin sarki yace wa fajjarna kilalahuma naharan, Allah madaukakin sarki yace kuma mun keto koramu wato sasannin gonakin nan guda biyu, kowane lokaci ruwa ne bai kacewa. Yaya wa kana lahu sumrun fa qala li sahibihi wa huwa yuhawiruhu ana aksaru min kamalan wa azu nafara. Mai girma da daukaka yace wa kana lahu sumurun, ya kasance ga mai gonai yana da ɗiyan itatuwa iri iri cikin gonai. Ai yace banda abinda aka lissafa ƙwarai ka,
faqala li sahibihi sai yake fadi wa abokin shi shi wannan mai gona suna tattauna shine wa huwa yuhawiruhu alhalin yana masa jayayya suna hira irin ta aboki da aboki ana tattauna sai yake ce masa ana aksaru min kamalan yace lalle ni na fika kudi wa a'azzu nafaran kuma na fika buwaya jama'a na hika kudi na hika jama'a yaya ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منهما منقلبا الله سكر الخير الله مدوكاكين سالكي يتي ودخل جنته سيشغ غونسا شيمي غونا wa huwa zalimun li nafsihi alhalin yana mai zalunta kansa yana cikin gonai kala sai yake cewa ma azunnu an tabida hazihi abadan yace ban tsammanin wannan gona za ta kare har abada dan haka ban tsammanin abin da ke cikin gonan nan zai kare har abada da tahiyya yace wa ma azunnu sa'ata qa'ima kai ban ma tunanin kiyama za ta tsaya kaga jin dadin duniya ya rude yace kai amma batta za a koma lakira eh yace wala irridtu ila rabbi kai koda an maida ni zuwa ga ubangiji na inji mai gona yace la ajidanna khairan minhuma munqalaba lalle zan samu mafi alkhairi fiye da gonakin nan nau guda biyu wato a majuyata dan haka kamar salil duniya kamar salil akhirati yaya قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سويك رجلا كاجي شي أبوكين مؤمنين قال له صاحبه سي أبوكين نناشي يتشي مسا وهو يحاوره على حال يني مسا جايا شيما يتشي أكفرت بالذي خلقك من تراب yanzu ka kahurce wa sarkin nan da ya halicce ka asalinka daga ƙasa ne shine annabi adamu summa min nutfatin sannan ya halicce ka da sanadari wanda ake halitta dan adam da shi summa sawwaka rajulan sannan ya daidaita ka ka zama mutum ka kahurce masa yaya lakinnahu wallahu rabbi wala ushriku bi rabbi ahada mu'minin nan yace lakinnahu wallahu rabbi sai dai Allah shine ubangiji na wala ushriku bi rabbi ahadan yace ni ban yin tarayya da ubangiji na in hada shi da kowa in ji mu'mina yaya walaula iz dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah in tarani ana aqalla minka malan wa walada fa asarabi ayyutiyani khayran min jannatika wa yursila alaiha subana min as-sama'i fatusbiha sa'idan zalqa Allah sakar alkhairi Allah madaukakin sarki yace wada kala walaula iz dakalta jannataka dammi lokacin da ka shiga gonan nan taka inji shi mu'minin yake bashi shawara yace ai abin da ya kamata kulta kace ma sha Allah haka Allah ya so ni da wannan gonaki guda biyu la quwwata illa billah ba karfi na ya bani wannan abu ba face Allah ne ya bani shi yace in tarani ana aqalla min kamala wa waladan idan kana ganin ni na hika karancin kudi da yaya to fa asara biya ayi utiye ni khairan min jannatika kusa yake ubangiji na ya bani abin da ya higo na kinnan naka alkhairi wa yursala alaiha husbana min as-sama'i Allah na iya sako iskan jaura ga wannan gonakin naka guda biyu fatusbiha sa'idan zalqa sai ta wayi gari ita gonai ta zama wuri fako komi ya bushe yace awusbiha ma wa qaran falan tadni alahu talaba yace in bai zama hako ba awusbiha ma wa qaran ko kuma a wayi gari ruwan dake cikin gonai ya kafe falan tastadi alahu talaban kuma baka da ikon nemo ruwan kamar doshi kamar yadda yake da yaya
وعهد بصبره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا. wannan wa'azi da yayi mai sai ya zama kamar ya masa baki nan take Allah madaukakin sarki ya ce uhida bisumurihi sai bala'i ya kewaye wannan gona shine sai aka kewaye wannan gona tashi da bala'i fa asbaha yuqallibuka fayhi alama am faqafiha sai rika juya tafukan shi guda biyu akan kudin da ya kashe ma gonar duk hidimar da ya ma gona sai ya ga gona ta kone babu komai وهي كاوية تون على حالين اتغوني تاپا على اروشها اكن غدا جانت دو ابن دكي تكي على لاتي ويقول سيكي تيوا يا ليتني يا كي تونا لم اشرك بربي احدا اناما بان حتى ابنجزي ناد كوابا يا يا ولم تقل له بأد ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا. الله يجي ولم تقل له بأد ينصرونه من دون الله. كما وتكسن سيغريش بوتا جماعة ودزات التيمة كيش كما دبان الله صد بلا إن يزو. وما كان منتصرا كما شيبه كسن سيغريش كما ودزات التيمة كابا. يا يا. هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا. الله مدوكاكين سركي yace hunalika a challa kira ne alwalayatu lillahi alhaq wato jibintaka take ta al wato ga Allah ta gaskiya. Allah yace huwa khairun sawaban wato Allah shine yafi wajen bada sakamako wa kairun uquban kuma shine yafi ya bada karshe wanda yake mai kyau. Allah ka sa mu kyakkyawan karshe. Yaya wa darib lahum masalan hayatid dunya kama inan zalnahu minas samai fa khadalada bihi nabatu larudi fa asbaha hashiman tazruhu riya wa kana allahu ala kulli shay'in muqtadira. Allah sakar alkhairi. To dan haka ita wannan kissai tana karantar da mu in Allah ya baka dukiya ka kai alfahari kai kokari ka taimaki addini da ita ka ji tsoron Allah ka tabbatar da Allah ya jaraba ka ne shi sai ya baka duke wanda Allah bai bashi duke ba shi ma jaraba shi akai a ga shin zai bi hanya Allah koko zai ta surutai iri iri. Allah madaukakin sarki yace wadda riblahum masalal hayatid duni ka buga wa mutananka misalan rayuwar nan ta duniya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki yace ita rayuwar nan ta duniya gaba ɗayan ta Allah yayi misalin ta da damuna. Damuna in ta kanka maka kamar yanzu kai ka ce ba ta wucewa. To shine Allah yace ka buga wa mutananka misalan rayuwar duniya kama in anzalnahu minas samai kamar ruwa ne da muke sabkar da shi daga sama faqatala dabihi nabatul ardi tsirran ƙasa sai su cudanya da shi ruwan kaga komai ya fito. Yanzu in ka je wajen gari za ka ga gwanin kyau musamman gonar da aka gyara. Allah madaukakin sarki yace a kwana a tashi wannan amfani da yake burge ka yayi kore shar fa asbaha hashiman sai a waye gari ya zama kamar ciyawar doki shine hashiman tazruhu riya iska tana sheƙar da shi. Allah ya ce wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadiran. Allah ya kasance ga dukkan komai mai yawan iko ne. Yaya almalu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatu salihatu khairun 'inda rabbika sawaban wa khairun amala. Allah ya ce almalu dukiya wal banuna da yaya. Allah ya ce zinatul hayatid dunya wato ado ne na rayuwar duniya kudi da yaya. Sai Allah ya ce wal baqiyatu salihatu ingantattun ayyuka na kwarai irin su sallah karatun qur'ani sadaka taimakon addini. Allah madaukakin sarki ya ce khairun inda rabbika sawaban su suka fi alkhairi a wurin ubangijinka wajen sakamako wa khairun amala kuma su ne suka hi mutun ya guri don haka kai gurin wato aikata ayyuka na kwarai ya hi kai gurin tara dukiya babu imani shi aiki gwada maka yace wa yawma nusayiru aljibala wa tara larda barizata wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada.
Allah ya cewa yauma akwai yinin da nusayiru al-jibala zamu tafiyar da duwatsu watara al-arda barizatan kana ganin kasa tayi labor la tara fiha wajen wala amtakin wa hasharnahum Allah ya ce zamu taro bayi falam nugadir minhum ahadan Allah ya ce ba zamu rage daya ba daga cikin su a ce an yi taron ba da shi ba taron duniya kau kana iya aika wakili to shi taron la kira kowaye kai sai kan halarce shi yace wa uridu ala rabbika safa laqad jiduna kama khalaqnakum awwala marra بل زعمتم ألن نجعل لكم موعدا الله مدوكاكين سركي يتي اوريدو على ربك سبن واتو امبجرو دا باي غا اوبنجيجنكا سنيا سهو سهو الله زي يتي مسو لقد جئتمونا حقيقا كون زو مانا كما خلقناكم اول مره كما يد مكا حلتي كو تون فارقون لوكاشي دون هكا كو تغواي دا اكي هيهوا با لوكاشي دا اكي هيهوا سبا dan haka dayan zai fara zuwa sannan nabiyin ya biyo eh ba ji kasu daya ba shi sa Allah ya ce kun zo mana kamar yadda muka halice ku tun farkon lokaci balaza amtum allan naj'al lakum maw'idan Allah ya ce kun riya cewa ba za mu sa muku alƙawalata ba zatan ku in an mutu kenan ba za a tashi a yi hisabi ba yaya ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصيها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا الله سكر الخير Allah ya ce wa wudi al-kitabu rannan an ajali wato littafi na ayyukan bayi kowa an bashi nashi fataral mujrimina kana ganin miyagun bayi mushfiqina mimma fihi sun cika da tsoro dangane da abin da ke cikin littafin aikin su dan mai kaza aljihu bi jimrin as tun kan a ce komi mutun ido ya rena hata saboda dama bai je lakira da gaskiya ba wa yaquluna zaka ji suna cewa ya waylatana ya kai tanmu mali hazal kitab miki ga wannan littafi la yughadiru saghiratan bai rage karamin aiki wala kabiratan balle babba illa ahsaha faci ya kiyaye da su zatan shi ƙaryar da ya tabu iska duk abin da ya natso gumi da cutar da al'umma gani yake wannan abu ya bu iska to shine zai ce miki ga wannan littafi bai rage karamin aiki balle babba faci ya kiyaye da su Allah ya ce wajadu ma amilu hadiran sun samu abin da suka aikata a halarce babu abin da aka rage Allah ya ce wala yazlimu rabbuka ahadan ubangijinka bai zalunta kowa daga cikin bayi yaya wa in qulna lil malaikati irjudu li adam fasajadu illa iblis kana min al jinni fa fasaka an amri rabbi أَبَتَتَّخِذُونَهُ وَذُرِّيَّتَهُ أَوْلِيَاءَ مِنْ دُونِي وَهُمْ لَكُمْ عَدُوٌّ بِئْسَ لِلظَّالِمِينَ بَدَلًا الله يتشوى إذ قلنا للملائكة تنلوك تند مكتشوى ملائك أسجدوا لآدم كي سجدا أنب آدم فسجدوا سيسك سجدا إلا إبليس سيد إبليس الله يتشوى كان من الجن ya kasance daga cikin jinsin aljanu yake shi shedan ba malaika bane fa fasaka an amru rabbihi sai fasikanci ga barin umurnin ubangiji ne Allah ya ce yayi ya ce bai shine Allah ya ce ma ƴaƴan adam afatattake zuna hu yanzu ku riki shedan wa zurriyatahu da zuraate auliya amin duni wato masoya kuma da bayana wa hum lakum adu alhalin su gare ku makiya ne shedan da wato magoya bayan sa bi isali zalimina badalan Allah ya ce yayi muni canjin da azalumai suka nema sun dau makiyin su sun kyala masoyin su Allah yaya ma ashahaduhum khalqas samawati wal ardi wala khalqa anfusihim wama kuntum muttakhidhal mudillina adada Allah saka da alkhairi Allah ji kan mahaifa Allah ya ce ma ashahaduhum khalqas samawati wal ardi Allah ya ce wato basu halarci halittar sammai da ƙasa ba su shedanu ba su ran akai sammai da ƙasa wala kalqa anfusihim balle halittar kawunan su basu san sadda akai su ba sai dai suka gamsu kawai
shine Allah ya ce ma kuntu muttakizal mudillina ni ban kasance mai rukun masu badda mutane ba aduda wato a matsayin mataimaka dan haka masu badda mutane Allah ya ce ban rukun su matsayin wanda za su taimake ni sadaqallahu alazim abinda muka karanta zama daidai Allah shi ba